alheri fishpond. Jama'a barkanku da sake saduwa, sake zuwa wannan channel namu na Alheri TV wanda ke karkashin gudanarwar Alheri Global Fishpond. A yau zan yi magana ne akan kiwon kifi. Ko in ce zan fara muku magana ne, zan fara koyarwa step by step akan kiwon kifi. In Allah ya yarda, daga yau sai mu gama yanda ake kiwon kifi, za mu ringa saki muku video akai akai na yanda za ka yi kiwon kifi. Amma abin da muke bukata kamar mu fara, ko kai sabo ne ka danna mana subscribe, sannan kuma idan danna mana like a wannan video namu, sannan kai share mu wasu mutane domin su amfana. Abin da za mu fara magana akai shine gabatarwa akan yanda ake kiwon kifi. Duk wanda yake so ya fara kiwon kifi, akwai abubuwan da ya kamata ka sani. Kifi wani halitta ne wanda ke rayuwa a cikin ruwa, wanda kaso 90 zuwa 90 da wani abu duka rayuwar shi a cikin ruwa yake. Ya zama na cewa kenan ruwa shine muhimmin abu da ya kamata ka mallaka kamun ka fara kiwon. Abin da ya kamata ka fara tanada shine, na farko in za ka fara kiwon kifi, shin kana da ruwa? Idan kana da ruwa, falilahi alhamdu, za ka iya zuwa ka fara kiwon kifinka, ka nemi abin da aka fara kiwo, sannan ka fara kiwon kifinka a ciki. In Allah ya yarda, a cikin videos din mu na gaba za mu yi magana akan wani irin wuri ne. So abu na gaba da yanzu da zan yi magana a kai shine, na ce ina da ruwa yanzu, wani irin ruwa? Akwai ruwa kala kala. A gaba videos din mu za mu yi magana a wani irin ruwa ake kai, sannan yaya ma za ka yi kiwon kifin, shin ruwan rijiya ma is no? Idan har kana ruwan rijiya, jawowa za ka yi, koko za ka je ka sa somo ne yanda zo koma ruwan rijiya, koko kai kana da famfo ne, koko kana da bohol a gidan? Duk irin wa'innan ruwayen za mu yi bayani yanda Allah. Shin wani irin abinci ake ba mu? Shin abincin siyowa ake yi na kamfani ne, ko za ka iya haɗa musu? Duka za mu yi bayani a cikin wannan videos da za mu ringa saki mu lokaci bayan lokaci, Allah yarda, akan yanda ake kiwon kifi. Abin da muke bukata dai kawai ka danna subscribe, sannan abin da nake so mu ƙara tunatar muku akan cewa kiwon kifi sana'a ce mai ɗauke da riba, amma yana da matuƙar buƙatar a fahimce shi kamar ka fara kiwon kifi. Saboda wani abu ne wanda ke son kula, wanda da ka ɗan yi kuskure kaɗan za ka samu matsala a kiwon kifinka. Sannan kuma akwai abubuwa muhimmai da ya kamata ka sani. Kamar misali, idan za ka fara kiwon kifi, in ba ka san ka samu matsala, to tabbas sai kana canza mai ruwa. Shi ya sa muka ce in ka fara da ruwa, kan wa kai tunanin fara kiwon. Sannan abu na biyu, wanke fond. In har za ka yi kiwon kifi, ka tabbatar kana wanke fond. In ba ka wanke fond, wallahi za ka iya samun matsala a kiwon kifinka. Amma wanke fond ɗin ya zama ba wai shi constantly ake yin shi ba, ko in ce duk sati, ko kuma in ce a ce za ka iya yi duk wata ko bayan sati biyu. Amma in za ka ɗauki kiwon fa kenan sana'a. In ko ba sana'a za ta ɗauka ba, wasu har su gama ma ba su wanke famfo ɗin nasu ba. Sai kuma ruwa. Ruwa babban shi ne, babban jigo a kiwon. In ba ka da ruwa, kan ma ka fara yi. A me ake kiwon kifi? Za mu yi muku bayani. Yanzu in har ka kalli bidiyon nan har wannan lokacin, da Allah ka danna mana subscribe, gobe in Allah da za mu yi magana, za mu ɗaura inda muka tsaya, kuma za mu yi magana ne akan abubuwan da ake buƙata a fara kiwon kifi a ciki. Videos ɗinmu na gaba shine wannan, shi ne episode 1. Episode 2 ɗinmu za mu magana abubuwan da ake kiwon a ciki. Yanzu dai don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, ka share wannan video zuwa wasu har su amfana. Mun gode da ziyartar channel ɗin namu Alheri TV. Za ku iya bibiyar mu a Facebook channel ɗinmu, Facebook page ɗinmu na Alheri Global Fab, sannan a YouTube channel ɗinmu na Alheri TV. Mun gode. See you next time.